in aka duba layin magana shi Dr. Idris lokacin da ya fito yake wannan magana ta kodin duba yana magana ne akan waɗansu mutane waɗanda yadda da su ba, hasali ma yana ɗaukan su a matsayin mushrikai ne, a matsayin kafirai. To da ya jero baya buƙatar taimakon Inyasi, baya buƙatar taimakon Tijani, daga ƙarshe sai ya ce kai ko sai ya kama sunan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mai hankali in ya tsaya ji wannan magana, ka jero waɗanda baka yarda da su ba, kana kallon su a matsayin mushrikai, sai ka jero sai ka sako shugaban halitta a ciki. To kaga kana nufin kenan waɗannan waɗanda ka faɗo ɗin a farko da wanda ka kawo a ƙarshe duk ka sa su a ziri ɗaya ne. Da fatan Mr. Fuad ya fahimci abin da nake so. Ban fahimce ba, ina son ka fito karara, kana nufin kamar na masala na cikin maganar Dr. Tawhidi nan ne ko dai na babar zai wanne ne? Na shi Dr. Idris ne. Na shi akwai matsala ciki na Dr. Idris na shi Sheikh Arza ba matsala ciki. Babu matsala ciki. To yanzu shi Dr. Idris da ya ce maka da ya zo da batun manzala sallallahu alaihi wasallam, waye sa saman manzan Allah? An gane waye sa a saman shi Dr. Idris. Da ya zo ya kira sunan malamai malumma shi ya zo ka sunan manzan Allah, waye sa saman Rasulullah? Dr. Idris sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa, masha Allah. To yanzu ka yadda kuma kamar Allah ya fi annabi. Allah shi ne mahalicin annabi Muhammad. Ka yadda kuma kaman iyaka na abudu wa iyaka na sta'in, ka yadda kaman kana neman abu taimako na allantaka kuma wanda ka ce ya fi annabin nan wurin shi ya kamata ka je kai nemi wannan taimako, ka yadda? To ai ka ji inda matsalar take. Ka yadda da wannan aya ne aka baka, ka yadda da ayan ko baka yadda ba? Mr. Fuad, na yadda da duk wani musulmin kwadai ya yadda da wannan aya. To tun da ka yadda da wannan ayan nan kuma ka yadda kuma kamar wanda Dr. Tauhidi ya sa saman nan shine Allah, wanda ya sa kasa shine Rasulullah, nan shi kace wannan kuskure na ciki, kai muna naka lissafi, wa za ka sa sama, wa za ka sa kasa, kuma wannan ayan nan me za ka kawo ka zo ka ajiye matsayin wannan ayan nan. Za mu yi wasan wuta da kawai Qibla FM. Bismillah. Masha Allah, to ita wato shi Mr. Fuad, shi karatu ba wai karanta aya da fassara ta shi ne ake tabbatar da cewa mutum ya gane karatu ba. Fahimtar me da take nufi shi ne ainihin da ake so a ba wai kawai ka karanta karatu, ka jawo bakin karatu, ka zo ka yi masa fassaran da ka ga dama, ko kuma a kawai ka yi fassara baka tsaya ka yi bayani wa mutane yadda ya kamata ba. Kai karanta iyaka na abudu wa iyaka na sta'in ka fassara, ka ga muna me yake fada wuri. Ita wannan kalma ta iyaka na abudu wa iyaka na sta'in, ita wannan aya din. Ta yadda aka faɗa ne haka ne, Allah wajensa ake neman taimako, wajensa ake neman bukata, amma ba wai ana nufin cewa komai da komai babu wani abu wanda ina zuwa Mr. Fuad, ina zuwa. Yawwa, ayar bata ce wai sai a guri kaza zaka nemi taimakon Allah, a guri kaza ka nemi annabi, ko a guri kaza zaka nemi taimakon wani ba. Kaga wannan ayar bata rarrabe. A'a, ayar ta ce wurin Allah shi kare ake nema, ko ba ta ce wurin shi ake neman taimakon ba? Mr. Fuad, faɗi mini, ayan ta ce wurin shi Allah ake neman wannan taimako, ko ba ta ayan bai faɗa haka ba? A gurin Allah ake neman taimako. Ayan ta faɗi haka, ta yanzu me kake bi nan ka shiga nan ka fita nan, ka ji kanka ciwo. Ayan ya faɗi haka nan, shikenan yanzu da ayan na ya ce wurin Allah ake nema, yanzu me kake son ka yi, ka ce za ka wani wuri daban ka je neman wannan abin nan? Kana son ka dame kanka, ka bata tauhidin ka dan wa. Yi haƙuri Mr. Fuad, ba zan ɓata tauhidi na ba. Ban so ka bata shi. Ina tsaye tun ba zai ɓaci ba insha Allah, yana kan daidai. Tauhidin ahlus sunna wal jama'a
shine na yan dariƙa. Amma in ka ce in ka zo inda za ka zo yanzu ka yadda kamar ayan ya ce wurin Allah ake neman taimakon ka yadda kuma haka ka ce za ka wani wuri za ka bata tauhidin kenan. Shi yasa nake son ka saya da kyau. Saya da kyau domin wasan wuta muke yin kan Qibla FM. Na'am. Fuad in ƙara maka da wannan ayar iza sa'alta fas'alillah ba ka kara komi nan ma kawai ya wadatar domin ka fahimci abin ba inda za ka tafi za ka je nan zan sai da kan kona ka kan maganan nan na za ka wasan wuta muke yi ka yadda kamar abin nan Allah azza wa jal wurin shi ake neman abin nan ko ba haka ba sai kai yadda kuma kamar yanda Allah ya fada kenan kuma ayan nan gaskiya ne to tun da ka yadda haka nan ne ya ce wurin shi Allah ake neman taimako ina za ka kuma yanzu ina za ka inda ka ce ba ka yadda da ayan kamar abin da ya fada ba kenan to kana da dama ka ta yawo ka ce kana neman wani abu amma ka yadda da ayan ka imani da shi ka yadda kuma kamar abin da azza wajal ya fada kenan ina za ka yanzu ka taka kaya ka zo gaya duk wanda bai yarda da ayar ba musulmi ba ne. Sheta na ce yanzu ka yarda da ayan kuma fassaran ka yarda kuma haka nan ne ka yarda wurin Allah shi kawai ake neman wannan abin ka yarda yanzu ina kake son kai yawo kuma ka ce yanzu Allah ya ce wurin shi ne na zaka inda za kan nan wurin Allah ne in ba Allah ba ne ka gani zaka bata tauhidin kenan kai da jin muryanka kan mutumin kirki ne gaskiya ban son ka bata tauhidin ka gyara sayuwanka Mr. Fuad alfarman da nake so ka jawo ayar ka fassara min fassaranta. Kai duniya ke sauraron mu ba yanzu nan kai da kanka da na karanta na fassara yanda na karanta na fassara haka ka karanta ka fassara kuma kai yarda kaman azza wa jal wurin shi kare yake neman wannan taimakon da wanda wannan ayan yayi maganar shi sai na ce maka tun da ka yarda haka nan ina za ka yawo ka tafi wani rukuma ina za ka inda ka ce ba ka yarda ba ne daga nan ai maka uzuri kaman ba ka yarda ba bi ma na baka fahimci aya ka haka ba amma ka fahimci ayan nan me kake son ka yawo kana yawo kake za ka yi yanzu za ka ba ta tauhidi inda nake ce maka danwa baka da mafita nawo Mr. Fuad da Allah ka ɗan yi haƙuri ka saurare ni minti ɗaya. An yi zo wurin shanin tauhidi ina yin zafi hakan gama ba wani na fushi bane tauhidin nan ne. Ai ba wai na ce ka yi fushi bane ba. Na'am. To amma da za mu ba da shi. Misali akwai abubuwan da yi na yau da kullum wanda kake rayuwa da mutane kullum. Akwai abin da ba za ka iya ba. Za ka je wajen wani ka ce ya taimaka ya yi ba zancen cin tuwo ba ne wannan ayar da ba zancen ka bani tuwon ci ko ka bani wani nono ko ka bani wani lemu ba batun ciwo ne batun allantaka ke yin banda sai ka zo ka saka wannan cikin ita wannan ayar ta yi istisna'i ke sai sa na ce maka ba zancen tuwa ke yi ba balle ka ce za ka je ka nemo tuwo wurin wani ko ya baka wani masara ko ya baka dawon wannan duk fita da shi cikin wannan aya batun allantaka abin da ake magana wurin nan aikin allantaka ne kai za ka saka min zancen tuwo da nono da wanga babu ni ban kawo maka zancen to yanzu abin da kake son ka kai ni ka ce wai na kaya ka te wurin wani ka je ka neme kaza wurin shin nan abin da ka fahimce cikin iyaka na abudu wai iyaka na sayin nan zancen shi ake yin nan zancen zuwa wurin wani a ji a nemo wani abu nan aya ya ce maka ba inda za ka te ka yi wannan shi wurin Allah ashe ka fahimci kamar wannan nan an yi shi specific ba ka fita cikin wannan wurin shi yanzu kai ka fita wani wuri za ka je ka wani abu to ya kamata wannan abin da za ka je ka wurin nan bai gano iyaka na abu da wai iyaka na stain ba in dai irin wannan abin da iyaka na abu da wai iyaka na stain yake zance shi nan ka tafi wuri wani ka ba ta tauhidin ka ba wani shakka wurin nan na'am wanda nake kamin ina so ka ware min ba ware maka wani abu abin yayi clear me zan ware maka akwai ita shi Qur'ani a fayyace yake ji inda duba bari in ga maka wani magana in abu ya fito karara ba ware wannan kamar kana neman anya ne ka tuttutura wani abu da zai yi maka wannan ayan Qur'ani ne shi ayan Qur'ani kuma ya fito karara sai kace ni ware maka bi ma na yi ma ayan nan wani dabara ko da me dan wa magana kake na bar shi babu wani dabara a ciki akwai maganganun malamai yanzu wannan jiji mun yi wannan fasara da kai ka
ka karanta na karanta fasaran da na yi shi kai abinda ayan ke fada shi ka yarda kamar haka nan ne shi nan na ce maka in ka fita wurin nan ka je za ka yi wani abu in ya ci karo da wannan ayan nan ka bata tauhidin ka shi yasa yanzu kai ka yarda kamar wannan ayan nan batun allantaka ne sai ka yarda kuma kamar shi kawai ake neman wannan taimako ne shi me za ka je ka wurin wani yanzu me za ka je ka yi ya gudu ya salam dan wa bai son gaskiya ya gudu wato ga abu na nan kararawo kai ka karanta ayan nan ni wannan games ga abin yana ban mamaki wani lokaci abin mutum kana da gangan ko ya kake abin nan ban sani ba kai ka karanta abin nan abu guda biyu ne ba ka fahimce shi kamar yanda abin ya zo ba daban ne da ka ce ka yarda ka fahimce allantaka ne to yanzu me abin ya fada Ubangiji shi kawai shi kada yake neman taimako wurin shi nawa ne taimako ce kai da na allantaka ne amma sai ka ce za ka je wurin wani kuma kai wani abu sai na ce inda wannan da za ka je ka nemi wurin wani nan inda ya gano wannan taimako na allantakan nan to ka bata tauhidin ka dan wa me saura maka yanzu ya kamata wannan basic ne ka yarda amma dan wai fara kame ta fadi ya tashi yayi kaza karshe kuma sai gudu baka da mafita nan inda ka ce ba fasarar ayan kenan bane da shiga wani magana daban amma ka yarda shi ne in ka yarda shi ne an gama maganan nan amma sai ka ce wai in fada da abin nan ayan Qur'ani da ya clear kamar wannan iyaka na abudu wa iyaka na sta'in sai ka ce yanzu ya kamata yin wani dabara mai wurin da zaka zo ka fada da abin nan ka shiga da wani abu kenan tunda ka yi fasara abin nan daidai ka karanta shi yanda yake ka fasarar shi daidai yanzu me zaka zo ka kare kai in ka fara kara abin nan to ka je ka shiga wani wuri ka zo ka sassaka wani abu cikin wannan abin nan aya ne sai zan ka ce ni yin wannan kariyar nan in ka kara wasu abubuwa ko in expand abin nan ya broaden shi domin wasu su shiga wurin nan ka zo ka bata mu nikma tauhidi kenan ka zo ka bata mu nikma tauhidi na salamu alaikum